suna nan kwance kudin nan da suka sata kudin nan da suka busne kudin nan da suka kiba yanzu za a dawo domin a saye ku za a kawo domin an san yunwa ya riga ya ishe mu an san wahala ya riga ya ishe mu kudin makaranta babu kudin asibiti babu kudin taimako babu yanzu an daddaura kudin nan da aka sace daga banki sun aje a kasan waje za a kawo a tattara naira sa'annan a zo ana rarraba muku domin ku jefa musu kuri'a su zama masu mulki daga sara zuwa sara amma ga aya Yesu ya ce ku yi lura kada kowa ya bashe ku yan wana mu yi lura ga muna nan dukan mu yayan Yesu ne idan mun yi lura gaskiya za ta yi ranarsa yanzu da ba mu yi lura ba da ba shigar da shari'a Najeriya ba da ba shigar ba mutane da yara ba su yi lura ba ma na faɗa musu ku yi lura sun ki aka wayi gari sai ga shi tuja an ɗauki kayanka ana maka yanga da shi don ba a yi lura ba da aka yi lura masu bi suka yi lura ran na aka yi ca aka ce ba masu shari'a shari'a ku ga abinda kasan abinda yake fama yanzu Sudan mutum nawa suka mutu a Sudan suna da iyaka ne mutum nawa suka mutu a Chad yana da iyaka ne mutum nawa suka mutu a Uganda yana da iyaka ne batun shari'a kasashen Afirka da yawa sun lalace saboda shari'a lokacin da janar gayan ya zo daga Amerika sai ya zo ya samu dan uwansa ana yaya yanke yake menene dan uwana mi kai aka yayyanke maka hannu ya je musulmi sun kama ni sun ce sun same ni da laifi sai ga hannu a dunkule bai da amfani ya zama bol ha yan uwana garar garar ya ce garan ya ce ba za a zauna lafiya ba yau an zauna lafiya Sudan ne masu bi kun sa kuna wasa nan kuna wasa da maciji musulmi mutum ne ko mun dadin bakinsa ai yana so ya kashe ka ne ai munafukai ne marasa imani Yesu ya ce ku yi lura kada kowa ya bashe ku ya yi magana yan wana masu bi gaya ranar da yan kungiya sun zo das haka kawai sai aka kama su aka kulle wai sun je suna tambayan baba rabin Musa tsakani wai ka san su baba yana cewa an yi ne na aiko su ku buɗe mini gajirun mu shiga ana a baba banda kai ya ce ai a ciki zan shiga ana a banda kai ya ce ai nan ciki nan kwana ba a fita nan ba irin su muna samun su yanzu ne waɗansu fastocin an kama mai wa'azi zai ce ai shi ya je ya so Kano suna nan da yawa cikin mu matsorata wai kai ka je ka so Kano musulmi musulmi an taba so Kano sa ne da suke yaki a kasar nan ku ne kuka so Kano su suna yayyanka mutane an sokane su ne ina tambayan ku wai an sokane su me aka sokane su ana sokanan gaskiya ne ai gaskiya da ma can fada ne ai bishara yaki ne jiran boy yana da wani tabi haka sai aka ja bakan ai kai haka sai da ta mai zargi ta sai bakan ta ki tafiya wane mutum in ji kuturu ƙarya kake haba yan wani maganar Yesu wasa ne ga kashi na ya yi fari ni da kuke kallo na da nan na gode ma masu bi suna yi addu'a domina ba na wani mai gadi a gidana wani akwai wani rana karfe hudu na su ba wani ya buga min waya ya ce Paul Gindiri ina magana da kai na ce wa kai karfe hudu ya ce karfe hudu ba kai barci ba na ce ina addu'a domin munafukai a Najeriya shi ne dalilin da ya sa ba zan yi barci ba
ya yu idan kai ba wa ne gore ka kana yaki to ka zo zan yi maka wa'azi da daren nan sai ya je telefon din karam ya gari ban saki ganin kowa ba har yau yan wana yesu yana nan tare da kai wane ne zai sorata ka yace ku tabi ina tare da kai har matukan zamani da tuni nan halaka mu masu wa'azin to muna nan da rai ba abin da ya faru dutse ne jifa ne can inda nake aiki an zo an kwana sati watanai wai za a ana yanka raguna ana bisnewa da rai wai saboda Paul Gindiri mutu ko ciwon kai ko ciwon kai ciwon kai babu maye baye wa Paul Gindiri komai dan wana kai dan amok mayu ba kwa yi mun komai in akwai su su zo mana ai ina na shirye yesu ya riga ya dafa ni ya jeje a tulusa ne ka yi da ni ina nan kuma ma ciwo barkate ma ba na yi watakila ran da zai ciwo mai sanani shi da nan zan tafi sama yan ba da labari shi da kullum nake ba da labari abokina Yakubu yana ya bani labarin tafiya ashe zai tafi sama ne mun shirya bishara mun shirya aiki mun shirya abin da za mu yi ha Yakubu zai dawo sai aka ce yana sama na yi kuka na ce ayya Yesu yaya Yakubu zai tafi a yanzu aiki bai kare ba ba mu yi komai ba yanzu ne muke planning aiki ka baka Yakubu ya tafi na damu na rude na kasa barci sai can a ofisin sabon ne gidan sama sai aka saukar da wani haske ya rubiye shi ya ce Paul Gindiri kada ka sake damuwa a za a baka abokan aiki wanda za ku yi aiki tare da na tashi na dinga murna ran da za a binne Yakubu na dinga salli a kan kabari ashe Yesu ne ya yarda ya kira Yakubu yau ga kasa ta haje da wazin sabon ne ga Yakubu ko ba ka yake ba aiki bai tafiya saboda haka yan wana maganan Yesu ku yi lura kada kowa ya bashe ku kar ka manta da wannan aya kar ka manta mu yi kasa kadan mu leka wani aya domin madubi ne na masu bi wannan aya mutane da yawa suna karanta shi su wuce kaman wasika sanan Yesu ya take magana aya ta biyar ya ce gama mutane da yawa za su ce sunana za su zo cikin sunana su ce ni Kristi ne za su kwantar da mutane da yawa mutane da yawa za su zo cikin sunan Yesu su ce su masu bi akwai masu bi da yawa wanda sun ballo yanzu wai a sha giya amma kaɗan ka ji wayo shedan a sha giya amma kaɗan haka masu kallon Kristi a sha giya amma kaɗan sai su kawo maka kwaisuwa cikin littafi mai tsarki wai na ba su yi mata bibiyu wannan ba komai ba ne Yesu ma bai ce a gina wani church ba ma farkon shigan dibala sun gina church ne to yanzu ba su gina ba sun zo sun same ni na ce a ku yi a hankali abokaina ran nan sai ga ci an kama kokowa a church na bukur wani ya ci kuɗi ya hana wani na ce to da kun ce pastoci ne masu cin kuɗin kada to ku kuma me kuke yi yanzu aha wai wannan cocin da muke ciki suna cin kuɗi don haka Yesu ya ce a tafi to yanzu su ma sun gina cocin faɗa ya soma cocin yanzu waɗansu su ma sun fara ɓallewa za su je su gina wata ina za mu kana yawan canjin coci ina za ka Yesu ya rabu ne an rarraba ɗari ku domin aiki ne inda kake in akwai munafiki a wurin ka yi yaki da munafikin domin ya bar munafici ko kuma ya bar coci ɗin ko pasto ne shi in yana cinye kuɗin ikilisi ya ku kore shi kada ka gudu ka bar church din domin church ba a gudu a bari ka zauna wurin daram ka yi yaki da kowane shedan a ciki ka gudu ina za ka gudun harbabe kai gawa nesa
ina baka zaka zauna wurin ne ku yaki da bara wannan da yake cinye kudin church